Hakika dai abubuwan ban mamaki ba sa karewa a wannan duniya. Inda kuna bibe da mu cikin shirin gari ya waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban yanda ake ci gaba da samun karuwan masu kwacen waya a cikin al'umma, inda wasu su yi amfani da makamai su kwace ma al'umma wayoyin da suke amfani da su, wasu kuma su yi amfani da dabarbaru su damfari al'umma waya. To a wannan karan ma an sake kwatawa, inda wasu marasa tsoron Allah suka yi amfani da dabarbaru suka damfari wasu masu sana'an siyar da waya a Royal Market cikin garin Kaduna, suka siyar musu da katako a matsayin waya. Kai co, to shirin gari ya waye mun garzaya ga kuma yadda muka zanta da waɗanda abin ya faru da su kamar haka. Sunana Ali Salwa da Gasa. To wannan abin na hannuna ko su ma ne zo ya kawo min shi na siya a wurin shi da kwalin shi da receipt na bi dokoki kamar da doka ta tanadar ta yan waya. Na siya bayan na bashi kuɗin shi ya wuce, idan ya gaya ma mahaifiyar shi ba ta da lafiya, bayan awa daya da wasu 'yan mintuna kawai na buɗe wannan kwalin da hannu na sa wani sai na ga ya zama katako. To sai abin ya ba mutane mamaki, aka dinga surprising. Sai na garzaya office din union namu na samu shugaban, na ga musu ga abin da ya faru da ni. Suka ce mun to a baya ma ya taɓa faruwa da wani lokaci, wasu mutane suna shigowa su babba da wannan abin. To shi ne abin da ya faru da ni da wannan katakon da kake ganin na nuna. Ku nasarar damke wanda suke yin irin wannan abubuwan ba? Gaskiya to yanzu dai ba mu nasara ba, amma shi sakataren yan waya ya tabbatar mana da cewa in Allah ya da za su mika hukuma kuma za su yi kokari su dau mataki don su ga an cimma nasara, an kama masu yin wannan abin. To baka ganin cewa wata lokacin da abin ya faru kamar kana dan jin bacci ne haka ko dai wani abu dai? A'a, lokacin ina cikin hankali na kuma lafiya ta kalau, sai dai ina ga suna amfani da wani su dabar ne nasu da suke amfani da shi suna yin wannan abin, kuma in Allah ya da ba da jimawa ba asirin su in Allah zai tonu, tun da ina tunanin kamar ba 'yan nan garin bane a cike shigowa suna yin wannan abin. An yi wannan abin ya kai so ba? Gaskiya zai kai so 4, dan ni an tabbatar ma office an kai kara ya kai so 2 zuwa 3, ni ne na wani 4 zuwa ko 3. Sunana Abdulsalam Abdul Ahmad, wanda aka fi sani da Igala. To gaskiya abin ni ma ya ban mamaki, domin ko lokacin muna tare da shi a gabana suka gama ciniki, an na samu sama baki da suka gama business din gaba ya aje waya ko sama ya zo ya nuna wayan a bashi. To da ya ciro wayan sai ya zama kwali, sai ya ce mu wai ga wannan wayan ya zama kwali. To abin ya ban mamaki, cewa wasa ne ya je ƙara duba wayan ko ya cire ta kwali ya aje ta, abin da aka duduwa babu wayan. Sai na ce to ba matsala, mu je mu kai ƙara, domin aka abin ya taɓa faruwa a kasuwar mu je mu kai ƙara wajen sakatare. Muka je muka aro office chairman bena, sai muka samu sakatare, sai aka mai suka kai muka kawo mai ƙara abubuwan ga kwalin ba katakon macan. Wayan shi wace irin waya ne ya siya a lokacin? Suka kamun 19 ne ya siya, kamun 19 kuma da kwali da komai da receipt ɗinta. To haka zai ɗauke ta, tunda garin ma ba mutanen ba kaman ba 'yan Kaduna ba ne, matafiya ne, don ba dama inda zai gansu kenan, dole ya ɗau wannan asarar, sai da a kiyaye gaba. To daga bisani mun ji ta bakin sakataren yan waya a nan cikin garin Kaduna, wanda ya mana ƙarin bayani game da yadda wannan abu ya faru kamar haka. Sunana Al'amin S Umar, a sakataren kungiyar masu sai da waya da laptop na jihar. So abin da yake faruwa kamar yadda mutane ke ta korafe na cewa ana ta harkoki na kwacen waya yanzu da wuka ko da wani abu, to yanzu kuma salon ya ƙara canzawa, ganin cewa matakai muka ɗauka ko kuma hukuma ta ɗauka don daƙile wannan al'amarin. Yanzu abin da ya koma shine an shigo da wani salo na damfara. Kamar yadda kuke gani wannan abun wani abu ne wanda yake kaman katako, kaman abun hada takalma, amma an yi shi da shape na waya yadda ka gani nan. In kake kallo kaman wajen charging point ne na waya, inda ake cajin waya, nan sama an yi shi, an yi kuli kaman guri ne wanda ainihin ake saka abin earpiece, abin jin magana ta kunne, ga ta dai waya ne. So abin da yake faruwa shine an samu wasu wanda suka she zuwa kasuwa da waya, za su saida da kwalinta da receipt ɗinta. Bayan ka siya ka gwada waya, ka ansa kwali da receipt, an sa maka waya a kwali. So kafin kai da kanka zaka ansa wannan abu, ka sa wayar ka a kwali, zaka ba su kuɗi ka sallame su, amma bayan sun tafi sai ka ciro waya kana so kai amfani da ita, ko zaka ba wani ya zo siya, sai ka tadda wannan katakon a ciki babu waya. So abin ya tada mana hankali matuka, domin an yi ɗaya an yi biyu, wannan shine kusan karo na 3 da aka yi wannan abu. Sai muka ga lalle ya dace mu wayar mu da al'umma kai, kuma da membobin mu, saboda su san matakin da ya kamata su rika ɗauka dangane da wannan lamari, domin abu ne wanda ya tada mana hankali. Yau tun safi aka kira ni, kuma abin da ya fito da ni kasuwa kenan kan wannan lamari. To wallahi ba za mu iya cewa ba Allahu a'lamu, ba mu san wani irin asiri suke amfani da shi. Rufa'ida ne wani wankiya ce
Allah ne kaɗai masani. Shi sa muka tabbatar mu da al'umma cewa mu kanmu da muke wannan sana'a muna iya yin mu kuma muna fuskantar kalubale sosai wanda mutane ba sa ciki. Yanzu wannan wayan wanda ya siya wannan waya a matsayin naira 73,000 ya sai ita wayar da aka kawo mishi, to amma ƙarshe kaga abin da ta koma mishi, wanda kuma wanda ya yi wannan abin muna tare da shi wanda aka saida ma wannan wayan ya zo ya mana bayani kuma ya kawo mana, kuma Allah da zamu mika ma jami'an tsaro kamar yadda muka saba domin su ci gaba da gudanar da bincike don ganin cewa an ko kuma an kamo masu aikata wannan al'amari. To mu dai anan zamu ce waɗanda ke aikata wannan mummunan aikin da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogije, DITV gari ya waye. Dukan duhuna yayewa.